Zaman taron majalisar ministoci na ƙasa na ranar yau Alhamis 14 ga watan Yulin shekara 2022 ya amince da daftarin dokar kafa sashen kula da shirin noma da kuma masana'antar da shi. Shirin masana'antar da noma wani ɓangare ne da ke cikin tsarin nan na ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, musamman kuma a cikin sashe na 4 na babban bayanin manufar siyasar gwamnati DPG. Manufar samar da wannan cibiya ita ce ta ba da gudunmawa ga sauye-sauyen tsarin aikin noma a jamhuriyar Nijar da kuma zamanantar da yankunan karkara. Tsarin wannan shirin ya kunshi ƙirƙirar cibiyoyin masana'antu na noma bisa tsarin haɗin gwiwar gwamnati da masu zaman kansu tsakaninsu da hukuma, da kuma kamfanoni masu zaman kansu da al'ummomin ƙasa. Shirin ya kunshi abubuwa kamar haka: ci gaba da bunƙasa darajar amfanin noma, haɓaka samar da yawan amfanin noma, ƙirƙirar wuraren masana'antun noma, samar da cibiyoyin tattarawa da sarrafa kayayyakin amfanin gona na karkara. Za a ƙirƙiri sashe a kowace jiha bisa ga fa'idojin kwatankwacin abin da ake sarrafawa a cikinta. Allah ya yi ma bai bayan noma. Haba. Zan fara kake na mamman sagwade ba kwana